kalmomi masu haruffa uku tare da misalai a jimlace. Let's learn, listeners. Dog, dog, kare. That is a dog. That is a dog. Wancan kare ne. Cat, cat, kyanwa ko mage. That is a cat. That is a cat. Waccan kyanwa ce. Sun, sun, rana. That is the sun. That is the sun. Ga ranar can. Cup, cup, kofi. That is a cup. That is a cup. Wancan kofi ne. Pen, pen. That is a pen. That is a pen. Wancan alƙalami ne. Listeners, masu sauraro, sai an gatsa tsinin harshe za a furta wannan ɗin. That. You have to bite the edge of your tongue before you say it. Sai a ce the kamar zayin ta larabci. Hat, hat, malafa. This is a hat. This is a hat. Wannan malafa ce. Box, box, akwatu. This is a box. This is a box. Wannan akwati ce. Car, car, mota. This is a car. This is a car. Wannan mota ce. Bus, bus. This is a bus. This is a bus. Wannan motar ɗiban mutane ce. Key, key, ɗan makulli. This is a key. This is a key. Wannan ɗan makulli ne. Sai an gatsa tsinin harshe ake furta kalmar this, this. Egg, egg, ƙwai. These are eggs. These are eggs. Waɗannan ƙwai ne. Fan, fan. These are fans. Fan mahuci ko fanka ta sama ko ta ƙasa. These are fans. Waɗannan fankoki ne ko mahutai ne. Can, can, gwangwani. These are cans. These are cans. Waɗannan gwangwanaye ne. Leg, leg, ƙafa. These are legs. These are legs. Waɗannan ƙafafuwa ne. Rat, rat, ɓera. These are rats. These are rats. Waɗannan ɓeraye ne. Listeners, you have to bite the edge of your tongue here too. Nan ma sai kun gatsa tsinin harshenku kafin a ce these, these. Bat, bat, jemage. Those are bats. Those are bats. Waɗancan jemagu ne. Bag, bag, jaka. Those are bags. Those are bags. Waɗancan jakankuna ne ko jakkuna ne. Cow, cow, saniya, mace. Those are cows. Those are cows. Waɗancan shanu ne mata. Cup, cup, kofi. Those are cups. Those are cups. Waɗancan kofuna ne. Key, key, ɗan makulli. Those are keys. Those are keys. Waɗancan ‘yan makullai ne. Listeners, masu sauraro, wannan kalmar ma sai an gatsa tsinin harshe kamar za a ce zayin ta larabci. Sai a ce those, those. Idan kun lura, mun yi karatu akan this, da that, da these, da those. Well, that's all for now. Thank you for watching. Love you. Bye for now.